nakan faɗi wannan duk duniya. Sheikh Usaimin rahimahullah ke cewa babu wata kalma da Allah ya kulla alaka tsakanin dukkan alkhairin duniya da lahira a jikin da kaman kalimatu taqwa. Babu wata kalma ɗaya da aka bayyana duk alherin duniya da duk alherin lahira da kake nema a jikinta zaka samu. Babu kaman taqwa. Na farko idan kana neman ilimi taqwa na bayarwa. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan kana neman mafita kana neman arziki a rayuwa in kai taqwa Allah zai baka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kana so Allah ya zama tare da kai duk abin da ya dame ka Allah ya kawo maka dauki taqwa ne. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Idan kana so Allah ya baka furqan bambance ƙarya da gaskiya ka daina shiga rudani taqwa ne. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Idan kai takawa Allah zai baka furqan. Na shida idan kana neman Allah ya sauwake maka rayuwa duk abu mai wahala da mai sauki gare ka takawa ne. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan kana bukatar kai dan karamin aiki Allah ya baka lada da yawa sannan kuma kai kuskure Allah ya yafe maka takawa ne. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajira. Idan kana bukatan in Allah ya baka albarka ko ya baku albarka a garin ku ko a kasar ku takawa ne. Cewa me in tattaqullaha yaj'al lakum walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama. Idan duka muka yi imani da Allah duk albarka da muke nema wallahi arziki ko saukin rayuwa ko yalwan dukiya wallahi takawa ne. Babu dan adam a duniya da ya sai baka arziki ko ya sauwake maka rayuwa idan Allah ya kuntata maka sai ka koma zuwa ga Allah. Amma dan adam bai isa ba don dan adam bai iya sauwaka wa kansa damuwa balle ya sauwaka maka. Idan Allah ya sanya kuda a kunnan a cikin hancinsa sai zama abin tausayi yanzu. So bare shi ya sauke maka rayuwar. Amma Allah ya ce idan mutanen gari alƙarya sun bi doka da sun yi takawa duk albarkar da suke da Allah ya ce zan ba su. Duk uba yana fargaban in na bar duniya me zai faru ga ƴaƴana wa zai kula da su. Idan kai takawa Allah ya ce in kada su ƴaƴan zamu duba maka baya. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا. إن كان سن بشارة دنيا دلاهرة تقواني ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم والذين آمنوا وكانوا يتقون. لاهرة قبادي الله يتي تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا يتي والعاقبة للمتقين. الآخرة ميكاكي نيما إيتر سنة يتي وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها. إذا أكا إيتر سنة ميكاكي نيما الجنة تلك الجنة التي نورثها من عبادنا من كان تقيا. شيخ الله يتي هدى للمتقين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.